نعم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن وأنا مسلم شيد إيماني مكياي حدرين حلشي حلشي شيدي بيدك أشي إن جرمان شي كرميني أما كما ليفين حلشي مي جرماني دشي متم يكي شيغا مسلم شي دشي متم يكي فتا دغتك مسلم شي babu karamin abu mai hadari a cikin rayuwa kamar halshen dan adam. Abin mamaki, yani aka yi yana karya zuciya ya sanya ta ta karya zuwa mummunan aiki. Abin mamaki, ya za a yi ya jima wato zuciya shi halshe alhali bai da kashi. Abin mamaki, ya an kai yake kai mutum har akai a kashe shi saboda sha'anin halshe. Don haka ka yi kokari. Allah tabaraka wa ta'ala ya bada labari da harshe, yana cewa yana bada labarin harshe saboda harshe ni'ima ce da Allah ya baiwa mutum. Yace wa lisanan wa shafatayn, Allah ya sanya maka harshe sannan ya sanya maka wato labba guda biyu da kake magana. Auni abinda zaka fadi kafin ka yi fadi, lissafi abin da zai fitowa cikin bakinka kafin ya hita, domin magana ai makami ne, idan ka halbashi baka san ina zai faduwa ba. Ya dan uwa musulmi, halshenka da shi ne zaka daukaka har zuwa aljanna, sannan kuma halshenka yana iya hana maka shiga aljanna. Da halshenka ne Allah ke daukaka a cikin rayuwar duniya, da halshenka ne kuma zaka kasancewa abin so wajen mutane, masoyi a wajen mutane, sannan kuma da halshenka ne zaka jima kanka, sannan kuma ka jima ƴan uwanka musulmi. Halshe na da hadari babba, mu kiyaye halshe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.